Idan kana son kallon wannan fim ɗin Farmaki ko kuma duk wani fim ɗin algaita da yake buƙata, to ka biyo ni in nuna maka yadda za ka yi. Da farko dai za ka shiga cikin browser ka, imma Chrome ne ko kuma Opera ko kuma dai kowane irin dai browser da ka sani za ka shiga ciki. A yayin da ka shiga ciki za ka zo ka rubuta Algaita 247 a nan. Gata nan algaita247.com. In ka ga dama ka sa .com, in ka ga dama kawai ka sa shi haka in ka shiga. To yayin da ka shiga zai baka zaɓi kamar haka, sai ka zaɓi wannan algaita247.com. A yayin da ka shiga to ga shi nan ga fina-finai. Sai dai akwai wata 'yar matsala guda ɗaya na talla. Ya kamata ka tsaya ka kula ka ga yadda za ka yi ka ɗauko saboda matsalar talla. A yayin da nake so na shiga cikin wannan fim ɗin na farko Farmaki, idan na danna kan shi to tashin farko za su buɗe min talla ne. To sai in danna back. Idan na danna back sai in ƙara danna kan fim ɗin Farmakin. Yauwa kun ga ya buɗe min shi. Sai in ja shi zuwa ƙasa. Yana da kyau wani lokaci mutum ya tsaya ya karanta abin da aka rubuta a nan, amma da yake yanzu ba haka muka zo yi ba. Zai nuna mana kai tsaye yadda za mu ɗauko shi ne ko mu kalla. Sai in zo kan wannan wurin da aka rubuta download ɗin nan, wannan baƙin abun sai in danna kan shi. To ya ƙara tafiya da ni cikin talla. Ok, ya ma buɗe min kai tsaye bai ma sa min talla ba. To kai idan ka zo ka danna zai iya buɗe ma talle ko kuma ya kai ka tsaye kai download ɗin shi. Amma ya kamata mutum ya fara ɗauko Mega App a Play Store. Da zarar ka ɗauko shi ba dole sai ka wannan ɗin shi ba. Ba dole sai ka yi rijista da su ba. Kawai in dai ka ɗauko shi ka fita, daga lokacin da ka zo ka danna kan wannan, daga lokacin da ka zo ka danna kan download ɗin nan, to kai tsaye zai buɗe ma shi. In ka ga dama ka danna open ɗin nan, ka ga nan yana searching yana so ya buɗe. To amma ba za mu bari mai buɗe ba saboda matsalar copyright. Idan ina so in sauke shi a wayana to ga wannan alamar saukewa nan wurin kawai zan danna.